kawo kaina inda suke ba. Na ce Allah shi kenan ta ƙaye min da an cakke baban yaƙi. Alhamdulillah 'yan sanda sun yi nasara kama wannan ɓarawon walet ɗin. Talakawa sun ce a faɗa ma gwamna wanga mulki nashi na daɗi. Tun shekara 100 da sun kauce ba a taɓa adalin gwamna iri ne ba. Wani ka ina jan sha kaina. Injin da lahiya illa bai. Na ce Allah tunda na ga baban yaƙi ya shi an kashe baban bakin mugu ne ma ya bashi nufi shi ma gashi na an kame. Gaskiya ko wannan abun ko kaɗan bai kyau ba. Amma kuma kai da ajami mi annabin tanti. Saboda na ga yana hawarta yayawata. Kuma yanzu gashi sanadiyar aikin da kun kai tare da shi na jami'ai sun ka gano ka zo ka rasa aikin ka. Kuma dan shege yanzu haka magana yake ni na nashi an ka tona mai a shi. Shine an ka ce ku rike gaskiya. Tunda da a ce kana nan a matsayin ka na dan sanda mai gaskiya ba ka haɗe da shi ba babu yadda za a iya zo ya kama zargin ka. Ko me ya same ka kai ka jawo. Yo ubagi. Ya Allah ka sa ka hayan mutu ka bani nasara da zan ganin na kashe SB Tsutu. Dan wannan shi kaɗai ne roƙo na a gare ka. Allah ka cece yawa ta ga hannuwan can maki ya Allah. Na ce Allah guguwar shedan ta jani ta bide. Uban bakin mugu na ga ya kashe hallayara yake da nafiyan ɗana na ce a to doga ƙara ma haɗi. Gashi mu haɗe na yashi aiki na kuma yana hawarta yayawa ta. Allah ka kashe wanga bawa naka da ya ishi jama'a. Baba yaƙi ba su yi da aikin nan ba amma ga ɗan shege nan kai magana da shi. Allah bai mun kashe wannan 'yan sanda saura namiji. Muna nan muna kokari da za a yi kai to har ma mun sa lokaci. Ka da sai da jangata take. Rashin kammala mai aiki bala'i na. Hakan ne Allah. Da yake Allah bai kasan da cewa wannan ayyukan na jami'ai ne dole ne mu bi sannu. Ai na ga ma mun kauda matar saura namijin. Shi ma yana nan mun kai ƙarshen yadda za mu yi da shi. Nan ba jimawa ba za ka ji labarin mutuwarsa. Ka gane ko har da tuwa da ni. Oke ni gida. zaki ne ko ya farmake shi to zai canye shi ba taba ci amana ta agaji da ba. Da ce Allah magana ta matan min da hankali da kai. ASB na san da cewa yanzu haka kana nan kana kallo na. Na rance da Assamadu in na raka ka sai na ma mummunar shika da ba taba ma wata halittar da ka rayuwa doron kasa irin ta ba. La ilaha illallah. Tsakanina da Allah ya wata da ruhi na suna cikin hukuma. Baban yaki. Kiran sunana da tauna lebo bai hana in ci obanga. Na ce Allah jin magana kama sha na ɗaya take. Shi yanzu ana jami'i ka wazza da shi kiyoma. Ni ba ma nan ba sha ba commissioner da an haka mana wadda ta kamo ka. Ita ta tabbace shine an ka dawo da ni bakin aiki. Kada ka ji gaba da gadi na gina. Wannan jami'a baba ce ta ba baban wanga yaro ya je gida. Ya ce babana kai dawo har sai ya kawo mai gawa da bai kawo ba ni a haka. Kuma ga tsaye a gabana. Ci Allah kada ka yi sanadiyar tsawa bugun zuciyata. Ci Allah ya kyale na in shake ka cikin dayan. Nukiliya bam AK bauta sabon da wage. Sabida a sheke min kai kawai na yi gwanjon su. Amma kuma har ka zamu zada zuwa gabana kana bani hankudi. Na rance da Asamaru ban iya barin ka. Kalla ga nan ce Allah na shiga cikin ofin na ta na bincika shi ETTV. Na shan bidiyon ta ɗauke ka kana shagali. Kana waɗan kai da kanka ka tuya kace a tai a kashe Allah bai kwamishina. Ci an kaya ma kaya ka je. Maradi na kusa cika na sa an kashe jami'ar da ta zo ta kama ni. Yin shagali gare ni ya zama dole. Tabbas lallai ka samu sa'a ta sosai ta wannan bidiyon. An zaga wai ka na san aikin banza na goda na gode. Bale na ce Allah ko ka goge a koyaushe kuma da baka yarda da ni ba tushe na ya fashe. Sai muka jira kai shori mu ta dan shege. Sarki a kodo yaushe sarki shi sarki ne. Shawara ka sai da zaka ga yin kalaman ka. A jiya faifan bidiyo bi hana yan kamin ba daidai ba in ci ubanga dan ubanga. Cin Allah kai hankudi na ce Allah in kana wadan haka shi data na ya tsayawa. Yanzu me shirin ku? Cikin hanka jaka ka gano adali hija mu sha ma muka yan bula shabo da tsari. Ci ai baka ce mini shi an jima ba. Kamar ya kenan. Cin Allah baban yaki in kana jin kalamai na da kahi ko ana bugun ka kai hankali. Tsakanina da Allah ya rangana nauka cewa an gasha ma bakan magana dan ɗaya ka ji ciwo. Kuma Allah da mun koma ofis duk shi nashi an rage mushi albashi. Allah bai da sha'a. Salam barkan ku da 'yan samari. San da dawa mai gida kwana biyu gaba ɗaya mai mesin ɗinka. Jama'a cheers. Mai gida na san ko na haɗa ma ba da za ka yi da ba ni na gwada inda kake ba. Wannan abun shidi ne har aka bari 'yan sanda sun ka zo sun kauce da kai police. Domin jin gaskiya za ka iya tambayar shi. Tabbas ko da 'yan sanda suka shigo suka rice ka wannan boyayyen wurin. Duka muna ana kama ka ne duka muka mamaye kadarorinka suka dawo hannuna. Yanzu ni ne a matsayin shugaba. Wannan kuma bayis. Ko shakka babu haka ne sarki Mali. In kun ga minti guda don Allah yanzu bari in shekanta in kawo mana lemu. Ko jira ne yanzu. Wayyo ni Allah ka tada ta. Wanga kuma mu kawo shi wanga. Ku ta hada da shi a kai shi bayan kayawa. A kai shi asibiti domin shi din zaki ne. Na rance da Allah inda ba sarki baban yaki ne ya kawo shi ba da duk sai na ne mai kai. Tashi haka na haba dan shege Allah ya taimake ka baban yaki ya zama gatanka. Ofisa saka bullet din nan kuna aiwatuwa da shi. Sai godiya bakin mugu. Kai hankuri SP na zo yana zirin ka ashe a rana na ci amana. Wallahi ni ma zaki da a ce na san kai na za a kama da ban mu yan sanda aikin. Yanzu ba ga gashi na bulbul abuna ba banda wani yaro mai caza mun kai. Ai dan jidali a waje na kawo ta haka bakale.